Assalamu alaikum creators. Kamar yadda na nuna muku hanya mafi inganci da ake ƙirƙirar YouTube channel, a yau ma na dawo zan nuna muku hanya mafi inganci da zaka saita YouTube channel ɗinka ya zama yana aiki kamar na kowa ba tare da wata matsala ba. Bayan ka ƙirƙiri YouTube channel zai kawo ka cikin dashboard ɗin channel ɗinka kamar haka. Abu na farko da zaka yi, zaka zo daidai nan kan alamar setting ɗin nan sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga zai kawo maka zaɓuka guda uku kamar haka, sai ka zo daidai nan inda aka rubuta channel sai ka shiga kamar haka. A nan abin da ake bukata, ana so ka saka keyword research ɗin channel ɗinka. Ma'ana dai ana so ka saka sunan channel ɗinka wanda idan aka yi searching ɗin channel, idan aka yi searching ɗin wannan sunan channel ɗinka za ta bayyana. Ma'ana bari in nuna muku yadda za ku rubuta shi. Kaga nan za ka rubuta new, misali a gaba sai ka rubuta channel, a gabanta kuma sai ka rubuta new channel. Kaga dama sunan channel ɗina kenan, don haka abin da za ka rubuta kenan. To kaga a yanzu duk wanda ya searching ɗin wannan sunan, to channel ɗina ne za ta bayyana sakamakon na riga na yi amfani da wannan sunan. To shi yasa ake buƙatar idan za ka saka sunan channel ɗinka, ka fara shiga YouTube channel, ka fara shiga YouTube, ka yi searching ɗin irin wannan sunan da kake so ka saka ma channel ɗinka. Idan ka ga wani suna ya bayyana, to kada ka sa ma channel ɗinka wannan sunan, ka samu wani suna na daban ka saka. Idan kuma ka ga babu sunan da ya bayyana, to wannan sunan shine ya kamata ka saka ma channel ɗinka. Sai ka zo nan. A nan abin da ake buƙatar ka saka shine ka zaɓi sunan country ɗin da kake ciki, ma'ana ƙasar da kake ciki. Sai ka shiga kamar haka. Kaga yanzu ni ɗan Najeriya ne, a nan Najeriya nake gudanar da wannan aikin, don haka zan zaɓi sunan Najeriya, don haka bari in zaɓi Najeriya. Yauwa, kaga yanzu mun gama da wannan shafin na farko, sai mu zo a wannan shafin na gaba inda aka rubuta advanced setting, sai mu shiga kamar haka. Sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta not for kids, sai mu shika shi kamar haka. Sai mu zo, yauwa, daga nan shi kenan mun gama da shi. Sai mu zo daidai wannan na ukun inda aka rubuta feature eligibility, sai mu shiga kamar haka. Sai mu zo wannan na biyu, gashi nan sai mu shige shi kamar haka. Yauwa, sai mu zo daidai nan ƙasa-ƙasan nan, gashi nan inda aka rubuta verify your phone number, sai ka shige shi kamar haka. Zai kawo ka inda za ka saka namban ka. Idan ka saka namban ka, shi kenan za su turo maka message. Idan suka turo maka message, ka saka wannan message ɗin, nambobin da suka turo ma ka saka su, shi kenan ka yi verifying ɗin YouTube channel ɗinka da namban ka. Bari in nuna muku yadda za ku yi. Yauwa, kaga yanzu a nan za ka saka namban wayanka. Idan ka saka namban wayanka, za su turo maka message. Za su turo maka message ta message a namban wayanka. To wannan namban da ka sa ka danna next, suka turo ma message, za su kawo ka inda za ka yi submitting ɗin wannan code ɗin da suka turo ma. Shi kenan ne ka gama wannan ɓarin. To yanzu anan mun riga mun gama da wannan ɓarin. Sai mu fita gaba ɗaya. Yauwa, yanzu gashi nan mun dawo cikin dashboard ɗin YouTube channel ɗinmu. Yanzu abin da za mu zo nan inda alamar customizing ɗin nan, sai mu shiga kamar haka. Yauwa, bayan mun shiga kamar haka zai kawo mu inda za mu saita hotunan profile da bana picture. Don haka yanzu nan inda aka rubuta upload, a nan za mu shiga kamar haka. Gashi nan ya kawo mu inda za mu zaɓi hoton da muke so mu saka a bana ɗinmu, sai mu zaɓe shi, sai mu danna done, sai mu shiga. To wannan hoton da ya kawo mana shine a matsayin bana picture ɗinmu. Sai mu wuce, sai mu danna done. Shi kenan mun saka shi. Sai mu zo nan na ƙasa inda aka saka upload ɗin nan, shi ma shine profile picture ɗinmu. Sai mu shiga kamar haka. Sai mu je mu ƙara ɗauko wani hoton wanda dama mun tsara shi a matsayin profile picture ɗinmu. Sai mu zaɓo shi, sai mu zo mu danna done,
gashi nan hotunan mu sun hau kan inda muke bukata. Bayan nan abin da zamu yi a gaba shine zamu zo nan ƙasa inda aka rubuta description din nan, sai mu rubuta bayanan YouTube channel din. Ma'ana zamu iya rubuta barka da zuwa wannan YouTube channel kaza. Ya dai danganta daga abubuwan da kake so ka yi bayani akan YouTube channel ɗinka. Sannan anan cikin description ɗin ana buƙatan ka saka hashtag. Abinda ake nufi da hashtag kamar wasu kalmomi ne da idan mutane suka yi searching ɗinsu channel ɗinka za ta iya bayyana. Kamar dai yadda kuka ga ina rubuta wannan, za ka yi hash da farko sai ka rubuta wata kalma wadda ka san mutane suna yawan searching ɗinta. To kana fara rubutawa za ka ga kalmomi suna bayyana, sai ka zaɓi kalmar da kake so. Ya danganta daga nau'in aikin da kake yi. Idan kana magana ne da Hausa za ka iya saka hash. Idan ya nuna ma sai ka rubuta Hausa misali, zai bayyana ma da Hausa da kalmomin Hausa dai zai bayyana ma sai ka danna su. To a haka ake amfani da wannan description ɗin. Sai mu je gaba. Abu na gaba da za ka yi shi ne za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta add link ɗin nan. A nan ake buƙatan ka zo ka saka wani link naka, duk wani link naka na social media kamar irin Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. A nan ne za ka saka link ɗin. Kaga ka zo nan inda aka rubuta link, sai ka rubuta sunan link ɗin da za ka saka. Misali gashi nan na sa TikTok. To a nan zan zo in saka wannan link ɗin. Can sunan link ɗin da ake buƙatan ka saka ne. Nan kuma link ɗin, asalin link ɗin shine ake buƙatan ka zo ka saka nan ne. Ya danganta daga zaka iya zuwa ka yi copy na link ɗinka na YouTube na TikTok, sai ka zo na paste ɗin shi kawai zaka yi. Kamar yadda kuka gani nan ina rubutawa, to idan ka ɗauko naka kawai paste ɗin shi zaka yi. Da yake wannan ba YouTube channel ɗina bane da nake amfani da shi, don haka ba zan saka asalin link ɗina ba. Sannan idan ka saka link ba daidai ba, zai iya nuna ma cewa ka saka link ba daidai ba, sai kaga wurin yayi ja. To da yayi wannan ja alaman kenan ka saka link ba daidai ba ne. Sai ka yi kokari ka saka link ɗinka daidai yadda ya kamata. Sai ka zo nan inda aka sa contact info. A nan abin da ake bukata ana so ka saka Gmail address ɗinka ne, domin duk wanda yake so ya contacting ɗinka, ma'ana yana so ka yi mai wata talla ko wani aiki, a nan ne zai zo ya diba Gmail address ɗinka, sai ya turo ma message ta wannan Gmail address ɗin. Yawwa, kamar yadda na ce muku za ka saka link na social na platform inda kake amfani da shi. To a yanzu nan zan nuna muku inda TikTok link ɗinka zai bayyana idan ka sako shi a can inda na ce ka sako shi. Ka gane inda alamar TikTok ɗin nan? To wannan link ɗin ne da na sako, da na je na saka a can shine ya bayyana a nan. To duk wani wanda ya zo ya shigo cikin channel ɗinka, a nan zai ga alamar TikTok ɗinka, zai ga link ɗin TikTok ɗinka, inda zai je ya taɓa zai kai shi da zuwa cikin TikTok ɗinka. Yanzu duk wani abu da ake bukata ka yi wa channel ɗinka ka riga ka yi. Abin da ya rage shine za ka je ka dinga ɗora videos akan YouTube channel ɗinka. Yanzu gashi nan mun dawo dashboard. Idan kana buƙatan ka ɗora bidiyo akan YouTube channel ɗinka, a bidiyon da zamu yi na gaba zamu yi bayani ne akan yadda za ka ƙirƙiri hoto wanda za ka ɗora akan profile picture ɗinka da bana picture ɗinka, domin suna da matuƙar amfani. Idan ka saka waɗannan hotunan a YouTube channel ɗinka, shine channel ɗinka duk wanda ya shigo channel ɗin zai dinga burge shi. Dan ba a so ka buɗe channel kuma baka zo ka sa profile picture ba da wani, kamar dai TikTok ne. Ka zo TikTok ka buɗe TikTok account amma kuma baka da profile picture. Kaga wannan bai yi ba. Ana buƙatan ka saka profile picture. To TikTok ma da ba su biyan mutane, amma waɗannan suna biyan mutane. Shi yasa duk wani babban content creator sai ka ga yana da YouTube channel, domin nan ne yake samun 'yan canjin shi. Kuma ba a wai ƙananan kuɗaɗe ne ake samu ba, manyan kuɗaɗe ne. Ni ne naku Mus'ab G, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sannan kada ku manta duk wanda bai yi subscribing ba ya je ya yi subscribing, domin a nan ne